abubuwan da suka faru a yau abubuwa ne na darasi gare mu gabaki ɗaya. To ban san abin da kake nufi da makomata ba, ni dai na sani kullum alheri ne a zuciyata. Duk wannan abubuwa da ake ta yi ban taɓa zuwa na yi wani abu wanda yake ko shi ko waɗansu abubuwa waɗansu mutane na yi wani abu na cutar da su ba, kuma ba zan yi ba. Amma dai na sani duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ai ba abin da ba za ka ji mutane sun faɗa ba. Ni dai a sani na har yanzu ba mu zauna da wani mun yi wata yarjejeniya na cewar a bada kaza ko kar a yi kaza ba. Amma dai abin da na sani shine shi wanda yake shugaban ƙasa yanzu tare muka fara siyasa da shi a SDP, yana sanata, na deputy speaker na House of Reps. Na sani tare muka yi gwamnoni da shi 1999 yana Lagos ina Kano. Na sani tare muka kafa APC da shi, duk gwagwarmayar da aka yi mu ne shugabannin kafa APC a wannan ƙasa tamu. Saboda haka kullum mutane su san cewa ƙarya fure take ba ta yaya. Kuma wa'annan mutane ma duk abin da suke na makirci aka yi a court, aka yi shi tun a tribunal, aka zo suka yi a wannan, yanzu duk sun gane kowa abu ya zo sun ce da alƙalai su yi a gaskiya, kuma alƙalai sun yi gaskiya, kuma duniya ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya. Babu wani tangarɗa, muna nan muna tafiya, suna yin jama'iyyarsu muna jama'iyyarmu, inda ya kamata inda mu taimaka musu su ma inda za su taimaka musu sai haka za mu tafi ai. Babu wani tangarɗa da aka samu a ko'ina. Amma akwai yiwuwar za ka shiga gwamnati? Shiga yin gwamnati? To ka bari sai an lokacin ya yi tukuna sai mu gani. Gwamna shi ne gwamna, kowa ɗan ba da shawara ne. Ko ɗan da ka haifa ba za ka je ka zauna a ƙofar ɗakinsa ka ce kai za ka nuna masa shi zai je kaza ko ka zauna a ƙofar ofishinsa ba. Amma shawara tun kafin a kafa gwamnati nake cewa zan ba da shawara, kuma na bayarwa daidai gwargwado, kuma na san mutane ma akwai irina sun fi 1000. Babu wani mutum ɗaya da zai ce shi zai iya. Amma babban abu shine daidai ake yi ko ba daidai ake ba. Kar ka damu da wanda yake ba da shawara. A ƙarshe in gwamna ko shugaban ƙasa ya yi daidai, duka credit gunsa zai tafi. Idan gwamna ko shugaban ƙasa bai daidai ba, duk matsala ta taso gurin kansa za ta je ta tafi. Saboda haka mutane ne ba su gane ba. Ni lokacin da ina gwamna ina tabbatar maka da cewar ko a dustbin inda ake zubar da shara na ga shawara wani ya rubuta ko jarida ko mai tsufanta ko a rediyo na ga mai amfani zan ɗauka. Sai mutane sun gane, wasu ba su gane ba. Komai da lokacinsa. Lokaci zai zo na siyasa. Yanzu mu abin da muke so shine duka wanda Allah ya sa suka samu dama a ƙyale su gwada gwanintarsu. To gaskiya akwai matsaloli, to amma dama kamar ita Supreme Court tunda ita ce dama ta ƙololuwa, inda ka shiga kotu a yau da ka ji irin su wa'annan manya-manyan alƙalai na Supreme Court yadda suka yi wannan ƙasan fata-fata. Sun faɗi maganganu wanda inda kamar a wani tsari ne ko a wata ƙasar su kansu wanda suka yi wannan laifi kamata a yi su da kansu su bar aiki.